Assalamu alaikum warahmatullahi barkanmu da haka. To wannan bidiyon shine yadda za ka yi sa wallet ɗinka wata exchanger ɗinka yadda aka linkin exchanger ɗinka cards idan ka shiga haka za ka shiga airdrop kafin nan ka yi following ɗina kuma sannan idan a YouTube ne kake kallo ka yi subscribing. Alright, za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta airdrop za ka danna airdrop. Ka danna airdrop zai kawo ka nan wurin exchanges da kuma nan custodial wallet sai ka danna exchanges. Kan danna exchanges sai ka yi continue kuma kana son ka tura shi na irin tonkeeper ɗinka sai ka jira har sai lokacin da suka ba da dama. A yanzu da exchanges ne ka danna continue ga bitget a sama ga get ga bybit da kuma kucoin. Alright, so ni ina so in sa a bitget ne sai in danna bitget a sama. Send here sai su tambaye ka wannan kana da bitget account ko kuma baka da shi. Idan baka da shi sai ka yi creating, idan kana da shi sai ka danna I have it a nan ƙasa sai ka danna I have it. Nan UID sai ka koma bitget ɗinka ka ɗauko UID ɗinka. Alright, so wannan shine UID ɗina na bitget. Zan danna kanshi nan wurin kenan ƙasan sunana ɗinnan Imardin. Na danna shi na copy ya fara da 60 ya ƙare da 23. Alright, so now I'll paste it here. Na yi pasting ɗin shi. Sai cards deposit address. Inda za ka nemo cards deposit address kuma za ka dawo. Idan ka dawo za ka zo nan assets. Idan ka zo nan kan assets ɗin za ka zo nan kan assets ɗin sai ka yi searching ɗin add funds. Sorry. Idan ka danna deposit crypto ɗin nan. Ka danna deposit crypto sai ka yi searching ɗin cards. Cards gashi nan a nan sama cards mai baƙin logon nan. Logon dai cards. Gashi nan already yana ton blockchain ne. Ton ne dama. So sai ka yi copying address ɗin gashi nan. Copy address nan ina kake so ya shiga spot ne already. Kawai copying address ɗin nan za ka yi. Kar ka manta gashi nan wannan cards ɗin ne. So da ka yi copying address ya ƙare da K9. So za ka yi pasting ɗin shi a nan. In ka yi pasting ɗin shi a nan shikenan sai ka danna send. An ce ka gani yanzu an rubuta min you are eligible. So zan danna withdraw your cards. Withdraw your cards. Okay, gashi nan zai nuna min your rewards are calculating, continue farming. So your withdrawal address zan iya canji idan ina so in canji but basically wannan shine yadda za ka yi withdrawing ɗin cards ɗinka zuwa kafin ranar da za a yi TGE kenan wato token generation event ran da za a yi listing. Allah ya sa mu dace.